waye taba minki to ba wani bane cin layin ya tare ni ya zabga mun ya mare ki ya mare ki to dan gidan uban waye shi a garin nan da zai mare ki amma ban sani ya mare ki uban waye shi uban waye haife shi da zai mare ki dan uban waye shi mu je ki nunan shi ko dan gidan uban waye a garin nan har a ce an samu wani wanda wani mahalukin da zai zo ya mare mun ke dan mu je ki nuna mun shi dan gidan uban waye shi mun ke mu je ki nuna mun waye ya mare ki ki nuna mun shi nuna mun wanda ya mare ki gashi nan da muka kalli mutane yana ma magana in ka isa ƙara marinta in ka isa ƙara marin to waye kai huwayu in ka isa ƙara marinta ka mare ta ƙara marinta muje Allah ya isanki wallahi isa ba inda zani wallahi ka tuje muje Allah ya isanki Allah ya isa mu.